sanyin sahiyar larabar da ta gabata ne, inda da sanyin safiya muka samu labarin cewa sojojin ƙasar Nijar sun karɓi mulki daga shugaba Bazoum, inda tun daga lokacin da suka karɓi mulkin ne har zuwa yammacin ranar Laraba ake ta cece-kuce akan sojoji sun karɓi mulki, inda ya sa ruɗani, ya sa al'ummar ƙasa cikin tashina da kwanciyar da rashin hankali da tashin hankali. Har zuwa ranar Alhamis da safe sojoji suna tsare da shugaban ƙasa Bazoum, inda hakan ya jefa 'yan ƙasa cikin ruɗani kala-kala, iri-iri, daban-daban. Hakan ya janyo cece-kuce ga ƙasashen waje, kama daga ƙasar Amurka, ƙasar Faransa, tarayyar Turai, ƙungiyar ECOWAS suna ta cece-kuce akan abin da zai tai ya dawo, wanda hakan abu ne mai ruɗani wanda ba a taɓa tunanin irin shi ba, inda magoya bayan jam'iyyar ta shugaban ƙasa Bazoum Mohamed wato PNDS tarayya sun tada hankalinsu akan cewa ba su yarda da wannan juyin mulki ba. Ta yaya haka kwatsam kawai sai a ji labarin an yi juyin mulki? 'Yan ƙasa suna cikin ruɗani bakin gwargwado. Haka zalika ƙasashen waje duka hankali a duniya ya dawo ƙasar Nijar, wato abin mamaki, abin da ba a taɓa tunani zai faru ba, ga shi kwatsam da rana tsaka an ji shi tashi guda. Tun safiyar Laraba har zuwa ranar yau a cikin cece-kuce ake, inda daga bisani ne Janar Abdurrahman Umar Tani ya gabatar da kanshi a gaban talabijin na ƙasa wato Tele Sahel da cewa shine sabon shugaban ƙasar Nijar, sun kawar da wancan mulki na baya na Bazoum Mohamed, inda 'yan ƙasa da yawa suka fito suna ta nuna goyon bayansu akan abin da ke faruwa na juyin mulki a cikin ƙasar Nijar, inda kuma a ɗaya ɓangaren kuma wasu al'umma magoya bayan jam'iyyar ta PNDS tarayya suka hito suna nuna rashin jin daɗinsu da nuna rashin goyon bayansu akan abin da ke faruwa a cikin ƙasar ta Nijar. Wanda haka tuni manyan ƙasashe irin su tarayyar Turai suka haɗu tattaunawa akan abin da ke faruwa a ƙasar Nijar, wato yanzu Nijar ta zama ita ce idanu yake akan ta ganin cewa me zai faru, me ke zuwa yana dawowa akan ƙasar ta Nijar, inda take shugaban ƙasar Najeriya wato shugaban ƙungiyar ECOWAS ya tattaro takwarorin shi wato shugabannin ƙasa na daban-daban irin su Benin, Cote d'Ivoire, Senegal da dai sauransu, inda za su yi wani gagarumin zama a ƙasar Najeriya wato babban birnin Abuja a Najeriya, inda za su tattauna akan abin da ke faruwa na juyin mulki domin a samu maslaha akan wannan lamari da ke faruwa a ƙasar Nijar. Inda a yanzu haka yau Lahadi suna can suna tattaunawa akan inda za su ɓullo ma wannan lamari, inda kuma a shekarun jiya nan ne muka samu labarin cewa ƙasar Faransa ta janye duka tallafin da take ba wa ƙasar Nijar, kama da na abinci, makaman yaƙi da duk wani irin tallafi da ƙasar Faransa take ba ƙasar Nijar ta janye tallafinta. Daga nan kaɗan kuma ita ma Washington ta janye tallafinta, kuma tare da gargaɗar ƙasar Nijar cewa su yi gaggawan maido shugaban ƙasa akan karagar mulkinsa wato akan kujerarsa ta mulki, wanda idan ba hakan ba akwai ɗaruruwan miliyoyin daloli da za su ba da tallafi, to sun janye wannan tallafi idan har ba su mai da hankali sun cika umarnin da Washington ta ba su ba. Sannan kuma daga ɗaya ɓangaren ƙasar Rasha tana ta ci gaba da taimaka ma ƙasashen Afirka, kama daga kayan abinci, makaman yaƙi da dai sauransu, wanda a 'yan baya-bayan nan suka yi wani taro na Afirka da ƙasar Rasha. Sannan kuma bayan haka ƙasar ECOWAS ta ce ba za ta bari wannan abu ya tafi haka kan banza ba, sai sun yi yadda za su yi gabaki ɗaya sun maido doka da oda ga gwamnatin ƙasashen Afirka ta yamma da ma demokradiyya kanta, domin demokradiyya tana cikin garari, tana cikin halin ha'ula'i. Shugaban ƙasar Najeriya ya ce ba za su bari hakan ya tai banza ba, sai sun yi ƙoƙari duk irin yadda ya kamata sun maido doka da oda a cikin yankin ƙasashen Afirka ta yamma wato ECOWAS. Za su yi bakin gwargwado su ga cewa lalle tabbas sun maido wannan doka da oda domin demokradiyya ta samu ta ci gaba ita ma ta warware kamar yadda aka saba. Inda a ɗaya ɓangaren Amurka shugaban wannan sakatare na ƙasar Amurka wato Anthony Blinken shi ma ya gargaɗi ƙasar Nijar cewa
ko kuma ya gargaɗi sojojin ƙasar Nijar wanda suka yi juyin mulki da cewa su yi gaggawa mai da shugaban ƙasa akan mulkin shi, akan karagar mulkin shi, wanda suna nan suna ta cece-kuce, suna tattaunawa a kai su ga ya ne kamata a ɓullo ma lamarin cikin ruwan sanyi ba tare da tashina-tashina ba, wanda hakan ya sa ya kawo ruɗani a cikin al'umma, wanda ake ganin wannan abun sabo ne wanda ba a taɓa tunanin irin shi ba, wanda ake ganin kenan ita ma ƙasar Nijar ta bi sahun sauran ƙasashe irin su Mali, Burkina Faso da Guinea, wanda ita ma yanzu Nijar ta shigo cikin layi, a wanda kuke gani mutane bakin Assembly ta Nijar ga su nan sun yi cincirindo sun zo su ga me ke faruwa. Ga shi kuma al'umma da yawa a birnin Yamai matasa sun cinna ma gari wuta ake ta yi, wanda sun ƙona ofishin tarayya, sun buga mai wuta. Yanzu kuma kuna ganin mutane nan ga su nan suna ta yawo, suna ta zuwa da dawowa domin su gane ma idonsu abin da ke faruwa, su kashe ƙwarƙwatar idonsu. Al'umma da dama sun tashi suna cikin halin tashina-tashina, abin da ke ban mamaki akan wannan lamari, wanda jama'a da yawa kuna ga gari ga yanan an liƙa mai wuta, ana ta sa wuta a kowane ɓangare, inda jami'an tsaro ke ta nasu bakin ƙoƙari su ga cewa sun shawo kan lamarin. Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya wato Bazoum Mohamed yanzu haka yana cikin ƙoshin lafiya a tsare da sojojin da suka yi garkuwa da shi domin juyin mulki, inda a iyalinsa ma an ce daga wata majiya mai ƙarfi an ce iyalin shi suna cikin ƙoshin lafiya, suna tsare a babban sansanin sojojin da ke tsaron fadar shugaban ƙasa a halin yanzu. Sai kuma zuwa gaba idan mun samu muku wani bayani kuma za mu dawo a kai insha Allah.